الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته جماعة المسلمين. درسي نقوم الشاشدة لسورة الشدة الأنعام، كما زامتاشي آية تدري. بسم الله، اقرأ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وجعلوا لله شركاء الجن وخلقهم وخرقوا له بنين وبنات بغير علم سبحانه وتعالى عما يصفون. بديع السماوات والأرض، أنى يكون له ولد ولم تكن له صاحبة وخلق كل شيء وهو بكل شيء عليم. الله مدوكاكي يچي جل في علا، وجعلوا لله شركاء الجن وخلقهم. ايه تدري ديدي كده، وخرقوا له بنين وبنات بغير علم. سبحانه. وجعلوا لله شركاء كافري ده مشركي سي سكا سنيا ما الله abokanan tarayya shine shuraka wanda zai tarayya da wani cikin wa abu. Shi yasa misali company ana kiran company da larabci sharika, da arabiya sunan company kenan sharika. Kaga idan ka ce company sharika kuma an ce shuraka, harufan duk suna nan, ma'ana company a tarayya ake. To shi Allah wani company kake da shi da shi. In ka ce sharik shine partner, to waye partner Allah? In ka ce sharaka shine misali ainihin company law. To sai suka sanya ma Allah shuraka, suka ce Allah yana da abokin tarayya wajen halitta, wajen saukar da ruwa, yana da su yake neman shawara. A'udhu billah. Waja'alu lillahi shuraka, sun sanya ma Allah shuraka, partners a mulkin shi, da isar shi, da kadaita tasa, in ka so ka wadannan Hausa din, da uluhiyar shi misali. Sannan abokanan tarayya ma aljin, aljannu. Aljannu wata halitta ce, wata duniya ce mai zaman kanta. Yanda mu mutane mu ma halitta ce mai zaman kanmu bisa ganin daman Ubangiji. Kun gane ko? Su aljannu sun riga mu zama a wannan duniyar kafin ɗan adam. Kwarai kuwa. Domin su aljannu babansu shine wa aljannu. Aljannu shine ubansu. Kamar mu ɗan adam ubanmu shine wa Adam. To su aljannu babansu shine aljannu. Ba Iblis ba ne, kuskure suke yi. Iblis la'anannan nan shaitan, ai aljani ne shi, ma ba shi ba ne uban aljannu. Kuma idan ka ce aljani, to kalmar a tsuke take. Amma idan ka ce shaitan, a kalmar mai faɗi ce kai. Shaitan kalma ce a tsuke. Aljan ta fi faɗi, saboda shaidanu, aljannu, fanɗararru su ne shaidanu. Kun gane? To shugabansu a wannan tafi shi ne Iblis. Allah ce waljanna khalaqnahu min qablu min naris samu. Aljan baban aljannu mun halicce shi kafin annabi Adam. Kenan sun riga mu zo. Shi shaidan kamar yadda na faɗa,
الجنين إلا إبليس كان من الجن ففسق عن ربه أما سيتولين كي داك سي الله يسئين من أكتش حلتن سما أكتشنزا تكموني دك أزان تايك كما سكتش سي أورو وتمتش تكماتن الجنو دك جنسن شكرا سيتبيشي إتما سيتحلق suna cewa yana da ƴaƴa fitattu guda biyar sun fi haka yawa sune kitchen cabinet din shi duk tsiya ta kunnan sune jagorori har Usman abota ilimi suna ta wannan malamin ce kaga sanin su ilimi ne mara amfani ba kuma san su bari su fitar da kai ba amma for the sake of knowledge sun ce yana da dami suna al'awar shi aikin shi awa ta zina da alfashi akwai shibir ko sabr ma bukata sanin shi shi aikin shi hana mutun tawakkali bala'i in yazo mutai ta kururuwa sabura ke akwai walhan shi kuma aikin wannan la'anan nan ya hana ka nutsuwa a ibada dinga jefa maka waswasi haka dai daga cikin su akwai khinzab wannan hadisi ya fada shi karar ra'ayi khinzabun kuna iya tunawa shi yasa Allah ya ce innahu yarakum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawnahu shedan yana ganin ku wanda aljani ne tun amma akwai aljannu mu'minai kar kai mamaki dayan su ma na halattan karatun da ake na tafsiri ya fahimta kallo ayyana a surar mutum yanda kake da mu'minai cikin mutane akwai mu'minai cikin su yanda kake da kafirai ja'irai cikin mutane akwai cikin su yanda kake da ahlus sunna cikin mutane da 'yan bid'a haka su akwai su ka'ida ce to sai dai ba mai iko yace ya gansu a form din su a kamannin su na aljanna sukan yi tashakkuli wani dan jarida mutumin Masar mai suna MID Muhammad Isa Dawood yake cewa na hira da wani aljani sai ka ce ina ka ganshi sai ce ah irin shigan da suke jikin mutane ne aka zo ana karatu ya bayyana ba na tattauna da su ba kai ka ji magana kai ka san ba magana ba ta wannan mara lafiya ba magana ta zai kuma recording ai litafi akai hiwarun sahafiyyun ma'a jinniyyin muslim tattaunawa ta dan jarida amma da aljani musulmi kai me yasa ka shiga jikin shi ah ni musulmi na shiga jikin ne in yaki waɗanda suka kai ma jikin farmaki cikin kafirai ƴan uwana a jinsi haka hira very interesting shi ne yake ta bayani yake ce ai mutane suna kuskuren fahimtar mu sun dauka mu na nane mu a'a kamar ku muke a kamanni sai dai shedan a cikin mu aljani ne da ya saba ma Allah Allah ya la'ance shi sai Allah ya bata halittar shi shekarunka nawa shekara ta aini yaro ne shekara 180 haka dai yake ta bayani misali a cikin hirar misali ya tabbatar maka dai akwai wata duniya mai suna aljanna musun samuwar su kafirci duk wanda yayi musu cewa babu aljanna ya kafirci domin ya karanta Qur'ani Allah ce wal janna qul uhiya ilayya nafarun minal jin asha ku aljanna ke wa istarafna ilayka nafarun minal jin kina ku aljanna ke wa laqad alimatil jinnatu innahum ya ma'asharal jinn wal ins kenan ba da ma kai inkari idan kai inkarin abinda qur'ani ya tabbatar a to wannan ai kafirci ne ayina sai dai ko da dai suna nan ba su da wani iko akan ka sai abinda Allah ya gara tsoron su shirme ne kai tsoron ka ma suke yi idan suka fahimci tauhidin mutun yayi rauni sai su haushi kamar doki su gallaza shi sa Allah ta'ala yake cewa wa annahu kana rijalun minal insi ya'uduna bi rijalin minal jinni fazaduhum rahaqa so abinda ake na al'ada ai
sarkin aljani ya riga ya zo aje ayi girka to Allah ku tambaye shi zan yi arziki wannan shirka ce zan ce ai ku kawo farin kyalle da turare dan goma ku shimfida a samu yaro da bai balaga ba wai yaro shi yaron shi kadai zai iya ganin shi ko balage ba za ku iya saboda tsaf saboda ba ku da tsafta to shi sarkin aljani wani tsafta ke gare shi shirme ne misali to amma kaga alhaddu albakacin karatun suna da aqida madara aqida duk wannan shaban ya tafi yanzu Allah ka tsarkake imanin araftun wani annabi ne Allah ya bashi iko kan aljannu annabi Sulaiman mutum ne amma yake da iko a kansu in suka zo suna aiki a fakadaidiyar gona ta annabi Sulaiman haka suke suna aiki suna kai yana kallon Allah ba shi iko yazo suna aiki a gona ya dogara akan sanda yana kallo har mutuwa ta zo mai a daidai lokaci mutuwa har ya mutu ba sun ya mutu ba alayhi salam ayyana ne na kallon sai da gara ta cinye sandar da ya dogara da ita saboda nauyi irin na gawa tukun ya fado ba haka Allah ya faɗa ba a wace sura suratu saba sura mai lamba 34 falamma kharra tabayyanatil jinnu allaw kanu ma labisu al muhib suka ce la ashi ya mutu kina aljannu suna nan amma sai ka iske mutane sun shiga shirka ana musu yanka ku yi kaza su halar da ku kazamai ne mai imani ba ya shayi ya dogara ga Allah ya san abin da ya faru da sanin Allah kuma sukan zauna a wurare mai kazanta yawanci kafaransu shi yasa shari'a ta aje mana ka'idar in ka shiga kai addu'a ka ci Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith ka gama da su makara ai saka ci da zikiri wajen kwanciya Allahumma saka ci wuri mai kazanta a nisanci misali kamar kwara ruwan zafi a irin su sink kwarai kana iya kashe aljani kuma ya kawo hari dan ya dau fansa suna wannan tsaya shekaru kusan 20 yau ko da biyar ma ina je a wani gari da ake kira Tasawa a Niger ko Tasawa wata tafiya ta kai ni cikin group din dalibai za mu tazo sai wani mutum ya ce dan Allah malam ku taimake ni ne ga yata sunanta Asma'u ta gamu da shafar aljannu ko za a yi mata rukuya na ce ni ba na yi amma dai ga waɗannan almajirin da muke da su su yi suka fara ya ce to kun san Kano ba za mu tafi ya kamata suka ce a'a ai da ka zo ka ga fuskar yarinya can malin su irin ya rikice sai wurin ya dauɗe mi sai muke jin kowa da kururuwa wanda kai ka san ba na yare ba sai ce kai waye kai sai ce suna na gungume yanda ka jinna gungume gungume ko mace ce amma da sautin wani gabjiji sai ce me ya kawo ka nan sai ce ta taka ni ne yanda ka jinna a gaba na ne ba da daddar za ta je ko kama ruwa ne ta taka ni sai ce to kai wani irin azzalimi ne Allah ya ce innahu yarakum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawun ai ba ma ganin ku to fita haka dai aka yabon kuma daga baya shi wannan uban yare ya ce wata nake ce mana yare ta samu sai gama ta aure kenan yana faro Sheikh bin Baz sai ne wannan aljini irin ka misali Ibn Taymiyyah saraka duniya ce mai zaman kanta to amma suna da matukar rawa wajen takawa wajen cutar da mutum daga ciki tura mutane zuwa ga shirka in suka gamu da raunin imani to shine Allah ta'ala ke gaya mana anan waja'alu la shuraka aljinni suka sanya ma Allah abokanan tarayya na aljannu wa khalaqahum gashi kuma Allah shi halice su Allahu akbar wa kharaqu lahu banina wa banat ko mutane suka kagawa Allah ƴaƴa maza da kuma ainihin mata
بغير علم بعد علمي با تيا الله زي كده كما يدى آية تقبى ذات قيامنا سبحانه سركي يتبت قى الله تسبيحي انك تيد الله سبحان الله تو ونن كاكي متكا وجن يبوغا أبنجي شيسا دوان دي چي سبحان الله وبحمده أرانا سو تلي زنوبانسا كوسن كي كمبتيا كو أكشابي با عديس منزا الله saboda darajar fadin subhanallah amma shedan zai shagaltar da ni da kai saboda baya so ka samu nan garaba sa kuma ku tuna hadisin nan wanda shi ne kusan na karshe a bulughul mara annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa kalmomi guda biyu kun tana ko masu saukin fada a baki masu nauyi a mizani kuma Allah na tsananin son su wanne ne سبحان الله كاغا تسبيحي ne wuri annabin Allah da kifi ya hade ya laƙume da tasbihi Allah ya kwato shi wannan annabi ne Yunus wannan annabi ne Yunus fanada fi dhulumati alla ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin fastajabna lahu wa najjaynahu min al-gham wa kadhalika nunjil mu'minin سبحان وبحمد اتصناكي سو دري تدوكي كمنتي نو ورومو ده الخير سي دي مالامي سكان تي امايدا هانكلي ده ايرين ونن الخيرن كدي بودي ما قفن شلي كدوكا تون ده يكي هكا ني برينتا ايكاتا ليفي اكون ده شيطان يرودين سو كمن كومبتي كو تو غاري ني ده يوا تون ده نا ده بروش لونغوجوس kenan to me ma'anan kai bawa ne ga ubangiji kuma Allah ka kyashe mu talbisu iblis sarki ya tabbata ga Allah wa ta'ala ya daukaka amma yasifun gabarin abin da suke sifata Allah da shi wani ne ce amma yushrikun amma yasifun badi'us samawati wal ard Allah shine badi'u me ma'anan badi'u me kagar me kirkirar me farar da shine badi'u wato abinda aka halicce shi ba tare da an ga samfuri an koyi ba shine badi'u ka gane duk abin to Allah samfuri gun waye gani waye Allah ya kwaikwayi halittar mutum daga gare shi subhanallah amma a zamanin yau ana akwai certain technology akwai kuyi mota wuri kaza kaga ana ta rigima misali eh saboda baka da originality me shi shine Allah naka artificiality to shi Allah fa original of the originals to shine mana badi'i Allah mai kaga mai kirkiran halittar samai da kasa anna yakunu lahu waladu to da kaka ne Allah za ce yana da waladun me kuke ce ma waladun da abin zan faɗa kenan amma kin saka ce haihuwa saboda waladun anan ba da ake nufi kadai ba har da iya mace duk inda qur'ani ya ce walad mace ta shigo dalili na aya ta 11 sura ta 4 me Allah ta'ala ya ce yusikum law fi auladikum lizakari mithlu hadhul unthay Allah na muku wasiya game da walad ayyanku ah to kana ne rabon gado ne ba mata ciki to sai dai kawai yawanci in aka fada akan ce yaro har kan ga malaman islamiya ya ce waladun auladi yara kaza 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 araftum ta za a ce Allah yana da da kamar da muke fassarawa kuma haka ne walam yakullahu sahibatun alhali Allah ba shi da sahiba sahiba matar aure ke ita ce was sahibu bil jam an kira matar ka sahiba in ka ce wani sahibi na ne kake nufi suka ce ai ba me ba wanda ke da sahibantaka gare ka sama da matar ka ka duba ta kyau domin tana da wani sirri naka da ta sani da iyayenka ba su ma sani ba
akalla dai a yanzu lokacin da kake yaro an wuce wannan gabar tana da sirrin da ta sani game da kai ta san kudinka ta san roninka ta san kasawarka yau wandare ne je mage bai gani ba shi zaka ce mata me sahiba to ka mutunta wannan sahiba din ka kimanta ta ai mata magana mai dadi ka tausaya ma bukatarta ciwon ta kaji kamar kai kake cici ka zama to mai saukin hali gare su kai musu sallama in ka shigo inda halima ku ringa cin abinci tare a gida ka zama mai tausayi mai jin kai a kun ka zama wanda in ka shigo gida kamar mutuwa ce ta shigo ga iyalinka kai musu sallama uwa uba kuma ka dage wajen ilmantar da su addini to sai Allah ta'ala yake cewa anna yakunu lahu waladun wa lam takul lahu minne sahiba ta kaka zai a ce yana da da ban ba shi da mata wa khalaqa kull shay kuma Allah shi ya halici komai wa huwa bi kulli shay'in alim game da komai Allah mai ilimi araftum kaga wannan ta kore aqidar yahudawa da suke cewa uzairu ibn Allah uzairu dan Allah ne ta kuma rusa aqida krista da ke cewa almasihu ibn Allah haka ta rusa aqidar larabawa na jahili suke cewa wai malaiku banatullah ayyan Allah ne mata yace lam yalid walam yakul lahu kufuwan ahad aya ta gaba ذلكم الله ربكم لا إله إلا هو خالق كل شيء خالق كل شيء فاعبدوه وهو على كل شيء وكيل ذلكم الله ربكم wancananku shine fa Allah ubangiji kuka ce wance ne ko wancananka tsora wasa ce abu ne nesa amma sai maka isharar da shi da kusa ko kusa ce a ce zalika wancananka mana wanda kuka je ke da wannan sifofi taya zai mallaki da ba shi to shine Allah fa rabbukum ubangiji ma'anar rabbu wanda ke maka tarbiya dora ka akan kafa kai tafiya ba akan ka ba tarbiya ce yana da iko ya tafiyar da kai aka yanda kake jin tafiya da gaba ka da matsala da sai ka ringa tafiya da ka ko ma ka da matsala amma ga yanda ya tsara tarbiya shine rabbuki da ya gara ma sai maka ido a tsakarka ido to ina azanci kai da kana tafiya a gaba ya kamata ka duba hikima rabbuki shine alladhi rabbana bi ni'amihi adh-dhahira wal batina shi maka tarbiya ka yanki loma ka sa kuma lomar ta gangara hanyar ta in ta kauce sai ka kware Allahu akbar sai baka ruwa shi kamar ce loma dawo hanyar kikin kauce kuma sai baka sanadarin yin tari kaji komai ya tafi daidai malam abu yana da ban mamaki kuma wannan ni'imar kafiri ammai musulmi ammai saboda shine ar-rahman mai kyauta ga mamiya amma al-akhira wa kana bil mu'minina rahima araftum shine wannan duk mutun inda zaka yi masa a idanaka ko yaro sai rufe idan haka ne in zaka kai hari idanansa zai rufe wannan ai mechanism ne defense mechanism yani tai aka yi haka yaro ya san haka eh wannan wuri mai daraja ido karka taba shi ya ba shi kare hakora inda za a kwaye lebe ba za ka gano ba da misalai nan da yawa shi sai ce wa fil ardi ayatul lil muqinin haka ne wa fi anfusikum afala tusir wannan shine ubangijin ku fa rabbukum rab tarbiya suka ce tarbiyan iri biyu ce
akwai tarbiya khalqiyya kauniyya akwai tarbiya shar'iyya imaniyya mai rabo shi aka tara masa tarbiya iri tarbiya kauniyya shine halitta da na bari misali kaci ka sha wannan kauniyya kowa na da shi amma tarbiya da tafi tsada tarbiya imaniyya ya baka imani to bai ba fir'auna kai tarayya da fir'auna akan tarbiya mai kauniyya amma imaniyya fa ina an share shi an kore shi kai sai ba kai tara maka ne to ya kamata ka san kimar abin da Allah ya baka inda duniya za a waye gari baka da kuɗi da kake ganin wasu ke da shi kana da imani kai sarki ne inda zaka gani da takaddun kuɗi su ne wani abu kira annaba sun fi kowa kuɗi amma haƙiƙanin abu abun ubangiji imani shi ne kai ya turo kuɗi ne a matsayin hanyar rayuwa ta gudana kuma tana cike da jarrabawa sosai sai ta zama Allah agun wasu suka bar imani yo Allah mana agun wasu tunda ana tsafi akan kuɗi misali wasu idan ya rufe ba magana halal ake ba kai ke ta maganar halal kuɗin ya zo kawai ka tuba daga baya la ilaha illallah Allah ka ba mu su a tsaftace kuma ka sigaltar da mu ya rabbal alamin Allah shine halicci komai fa abudu tukubuta mai fa abudu wa huwa ala kulli shay'in wakil Allah kuma shine wakili in ka ce wakili shine isasshe shi zaka ki cewa hasbunallahu wa ni'mal wakil Allah ya ishe mu madalla da wanda ya isa muka dogara da shi mu huta wa mai tawakkal Allah fa huwa hasbuhu عرفتم آية تقرأ لا تدركه الأبصار وهو يدرك الأبصار وهو اللطيف الخبير لا تدركه الأبصار جني انك تشي جني حوصك ما يجمع جني جني شيني ايدو ما يجمع ايدو دعوصا idanuwa idanduna idalo ijiya kun ga sauko suna fada wannan kuma dialectical differences ne amma dai sabon an fahimta to al-absar kun ga ido fa daban wannan gululun daban ana ce da shi an-nazaru amma al-basaru wani abu ne sama da an-nazar shi zaki ce yana da basira ido ya gani bayan gani to sai kuma basira daga basara to nan ne qur'ani ke gaya mana gannai ba su isa su kai ga ubangiji ba ma'ana ba mai ganin Allah ganin Allah ba zai yi ba a duniya amma aqidar ahlus sunna ganin Allah mai yiwa ne a lahira Allah ka ba mu wannan ni'imar. Amin. Dan yace wujuhun yawma idhin nadira ila rabbiha nadira. Wasu idan duna a wannan rana masu annuri ne suna kuma kallo zuwa ga Ubangiji. Lillazina ahsanu alhusna wa ziyada. Suka ce ziyada an-nazar. Sabanin aqidar Mu'tazila. Shi yasa kuma idan hankali da tafsirin misali Zamakhshari tafsirin suna Kashaf. In yazo wurin bangaren wato ganin Allah sai ga tawili gashi kuma ta bakin Bahaushe mai ne a lugal arabiya cikin manyan malaman lugha kana son ka karo amma ka mai da hankali da haka suka ce karanta tafsirin shi kai karkashin malami bai sa ba amma wajen balaga sai iya kai karamin baka mai da hankali ba malami ne Allah ji kanshi ya fi mu ji kanmu gaba da araftum to gannai ba sa riskar Allah wa huwa yudriku labsar Allah shi ke riskar ganne ma'ana ba a ganin Allah amma shi yana gani ko wa huwa al-latif al-khabir Allah shi ne al-latif al-latif mai kalailaitan abu ki daki da latafa komai sai ya bi shi al-khabir mai kuma ba da labari karkashin wannan akwai hadisin Abu Aisha wanda hadisi Albani ya inganta hadisin akalla ko ya hassana shi
abu aisha yace ya uwar mu'mini ina son tambaye ki amma ina jin nauyi tace ni ne jin nauyi tambaye ni duk tambayar da kake so irin tabbayar da zaka yi mu wanda ta haife ka dan ni uwarka ce ai sana magana da authority ke ni uwarka ce saboda wa azwajuhu ummahatu sai ce ina so in tambaye ki don Allah annabi ya ga Allah a ga wannan ayati tace kai ya saka wannan tambayar sai ce ah to ai Allah ya ce wala qad ra'ahu nazlatan ukhra yana ba ta proof ke tace da Allah ya shi na fi ka sanin abin da ayati take ne ayar cewa ta yi wala qad ra'ahu nazlatan ukhra lalle ya gan shi a wata saukar to shi sai ya fahimci okay ya gan shi waye mai ganin yana nufin annabi ke shi din sai ce Allah ke tace kai kuskure tace ai abin da ake nufi annabi ya ga mala'ika jibrilu ne wata sauka da yayi ya bude masa halittarsa ta mala'ika ya gan shi da fuka-fukai 600 kuma duk ya rufe sassan duniya in ya bude ya rufe sun ce tafiyar kusan shekara ko 70 manya kaurin wasa to nan kan kaurin aiki ne ba wasa ba wama ya'lamu junud rabbika illa hu to sai ta ce da shi bari man gaya maka abu uku duk wanda ya gaya maka yayi ƙarya sai ta fara da wannan magana tace man za'ama anna muhammadan qad ra'a rabbahu faqad a'zama 'ala allahi al-firya duk wanda ya claiming duk wanda ya da'awa annabi ya ga ubangiji to ƙarya yake sai ta ja wannan aya baka ji Allah ya ce la tudduk labsar ba nana aisha ke malamar malamai aikin na biyu tace من زعم أن محمدا يعلم ما في الغد فقد أعظم الله الفريا دو وند يشرك النبي يا سمي زي فاروقو بيا سن غيبي شي ما يما الله قريا تجا آية ولو كنت أعلم الغيب لاستكثرت من الخير قوة مسألة سيتا قوي بعد آية تو إلي ميكين كي باكين أب دليل كده دليلي sannan na uku tace man za'ama anna muhammadan katama shay'an umira bi tablighihi faqad a'zama allahi al-firya duk wanda yace da kai muhammad sallallahu alaihi wasallam ya boye wani abu da Allah ya ce ya iyar bai gaya ma mutane ba ya ƙarya shi yasa duk wanda ya kirkiri bid'a a yau yace addini ne yana tumar annabi ke duk wata bid'a ka kalle ta duk wanda ya riƙe yace addini ne ato addini ya annabi bai karantar ba bashin da ake bin kake kenan ga wata hanyar shiga aljanna annabi ya mance ko dai ya mance ko bai sani ba sai ka sani ba karamin hadari bane duk bid'a sa ta kun da shara za ta kai ga ko ina duk yanda ne gyara maka ya tafi tarka shi ba annabi ba Allah bane shi zai na dama wata ran sai dan Allah ya sa ya gane cewa kuskure to shine tace duk wanda ya yi da'awar annabi sallallahu alaihi wasallam ya boye wani abu da aka ce iyar ya ƙarya ta kawo aya ba zan kawo ayan ba ko hararo wacce ce ba ita bace ta kawo ku nemo ayar me ta ce ayar kenan ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbika wa in lam tasma balagta risalata wallahu ya'simuka خلاص ya kai manzo ka iyar da abin da aka ce ka iyar fa in baka iyar ba to baka iyar da manzanci ba Aisha ke misna na shigo da wannan saboda ayar ta kafa hujja da wannan aya din cikin ba shi Abu Aisha amsa araftum suraka Allah tabaraka wa ta'ala shine la tudrikuhu labsaru wa yudriku labsar Allah shine al-latif mai kalailaitan abubuwa al-khabir ne ba da labari aya ta gaba قد جاءكم بصائر من ربكم فمن أبصر فلنفسه ومن عمي فعليها وما
وما أنا عليكم بحفيظ قد جاءكم بصائر من ربكم طالبا تجويدي جاءكم وش مدتشي الطالبين دكي كرن تجويدي يا جامع أمسا جاءكم المد واجب ميسا إذا متصل الآن تعرفك إذا أين حرف المد جميل فبصائر فا وش مدة شيء إتما إتري إذا تكو فإن لازم شيء قد جاءكم بصائر من ربكم ياي بيبا ميكا ما تأتي مر أي إدغامي باغونا كو كامل ما يشعر زمان كامل سبدا بزا أجي صوت هنشي با كوبا كبا حروف إدغامي نوني يرملون رلون سوكي أدوكم باغونا ينمو دغونا عرفتم؟ كنا أبن نظام بصائر من ربكم إمام ورجمي كيتن بصائر بترقيق سوى دمي كسرة تازو يتي ورقق الراء إذا ما كسر كذاك بعد الكسر حيث سكنت إن لم تكن من قبل حرف استئلاء أو كانت الكسرة ليست أسلا بصائر lalle hujjoji ai sun zo muku daga ubangiji min rabbikum daga ubangijin hujjoji kenan sai Allah ta'ala ce faman absara duk wanda ya gane gaskiya ya ganta kuma ya fahimci gaskiyar ya bi dahir shine absara kenan fali nafsi dan kanshi yayi haka waman amiya wanda ya kau da kai ya makance gabarin gaskiya fa alaiha yayi haka ne domin halakar da kanshi وما أنا عليكم بحفي قيامس يا كيمانزو ني أكنكو باميس أروبني شي دولي سيكوني أبن نمس كيف باميس أيدو بني كنا إذن كزو أمجل سنكرا جبوكا شي جيا حرام ني كذا كذا حرام ني زنا حرام ني سيكو مكا بيجي دم متعب أي بارون كذا والا بارون كذا والا أما أنا زن شو قودة وچا مغانا شكرن جي نيكي جيا موسو متاسا masu harkar hotel a Abuja babban hotel na Isa kuzo sallah ne jasu sallah ne to kun gani kuna wannan harka ta hotel amma akwai tsotsai fa ciki ce kun san dalili saboda yana da wahala ko ana hiya munkari a Abuja aka ce nace kuma na yadda a tunani na kusan kashi 80 cikin 100 na harkar hotel a Abuja ba hannun harkar tikin a hannun wasu ne to kuma shi kudi dole kuma a neme shi dole ne to ba sai kuma da hankali in wani zai iya zuwa da wanda yake so su shiga kana ganin shigan zaka ji wani yar a zuciyarka in kana da imani zaka ce kai matar ka ce wani za ku iya wannan da matsala sai harkar ta kare to sai ko shugaban wurin da kace to mallam ina da magana ce bismillah kace wallahi mallam sai ya dauko wata magana da yace wallahi giya ba wanda ya saka wannan yace duk yanda mutum yake da dabara ya sa giya ya boye wallahi muna da na'uran gana ci kai amma ko Allah saka muku da alkhairi da wannan kishi na ku musulunci shi ta mallam game da sha'anin mace ya zamu musalla yana da wahala gaskiya ne yana da wahala nace ko hotel ne a harami dai ka je darut tawhid ko zamzam ko kaza kaza ko anjum misali zaka yi hana banna hijabi ne to ta sa ba shikenan ba iya koma jinka hijabi ta sa har ma da niqabi ya zaka yi to wannan iya abin da zaka yi kenan wama shahidna illa bima alimna ko zaka bi daji kace kai waye ciki la shari'a ba ta zama
ina nufin abu ne mai hatsari kuma kuma kana bukatan ai mutanen kirki su san da irin masaukai na kirki a irin wannan wurin kawai na ba ku misali akwai harkokin da ke da gautsi sosai na ce da suna taba ganin wani mutum shi na shi hotel din na ji a garin Lafayette ne ta Niger sai rubuta da wanda ya kawo mace Allah ya isa ya abu da zafi Allah ya rubuta ta ce bawan Allah ya kyauta a yi ya yi jihadi to ya gaba zai iya ce to Allah ya isa shi kira magana ta to yani abu ne mai hatsari wanda ya kawo da kai ga barin gaskiya fa alaiha na ce da su to ku ci gaba in ƙara ka muku wannan ku ci gaba da wannan harkar ku amma ku kiyaye ku sa ido ka ce wallahi malam ba za ka ga karo a nan ba ba za ka ga giya a nan ba kuma ba zai yiwu har mu ga alamar fadi kyale ba shi lalle kuna da babban jihadi ku ci gaba da kokari fattaqullaha mastata'tu Allah kare amin وما أنا عليكم بحفيظ فصرت هرجة تجبات آية تجب وكذلك نصرف الآيات وكذلك نصرف الآيات وليقولوا درست ولنبينه لقوم يعلمون وكذلك نصرف الآيات الله يتحكى مكي بيان آيو يمو دكي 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 وليقولوا درست dan kafirai da munafikai suke cewa a ai da ma ya je ya koyo ne shine darasta haka suka ce ai har yanzu akwai yan mission da ke cewa ai manzon Allah ya kofo bible ne wannan bible ne wai ya kofo ne okay anan ya kofo shi yasa ya suratu maryam yana da ayi bisa suratu fatima ko kuma yana son ka ko kuwa yanzu ko yanzu kai ka rubuta littafi ga mataka da kafi so baka sa sunan suranta ba sai ka dauko ba yahudawan da suke gan larabawa matsayin banzaye amma sa suratu maryam babu suratu fatima babu suratu khadija babu suratu aisha haba mana wannan a karan kanshi a kankin kanshi ya tabbatar maka in huwa illa wahyun yuha عرفتم؟ نعم. اما duk da ka suke cewa za su ce darasta yo ai koyowa kai. Eh ya koyo amma Allah ne koyar da shi. To su ba haka suke nufi ba. Walinubayyinahu liqawmin ya'lamun. Dan mu bayyana shi Qur'anin nan amma ga mutane wadanda ke da ilimi suke da kuma ganewa. Ittabi ma uhiya na'am. اتبع ما اوحي اليك من ربك لا إله إلا هو وأعرض عن المشركين اتبع ما أوحي إليك من ربك الله يجي كفبي أبونا أكي وحيين شي زوا غريك يا رسول الله نجا أبنجي جنك النبي بيكي عليه الصلاة والسلام دك أبونا أكي مي وحي يا بي يا كرنتر har sahabbai ke cewa koda tsuntsuwa ce wanda akwai ilimi tattare da ita sai da annabi yana bayani akan ta kafin ya bar duniya bai bar duniya ba sai da addinin nan ya cika gaba daya shi yasa ya ce al-yawma akmaltu lakum dinakum tunda komai an gaya mun to kai ka zo ka kirkiri wani abu ka dauki misali bayan ayin sallah salati goma ga annabi sai ya ce kai annabi yayi sai shedan yazo to ko da bai yi ba to salatin ba kyau ne a ga an shiga rubu ana maka maganar annabi yayi ka shiga aidin molanka bari mu tara an taro saboda maulidin annabi ga ya mana ina ne annabi ka magana matsala ce ta kawo hujja kawai amma ka shiga banbanki ya kuma ka shiga wani yanayi misali addini ba abin da ya rage da bai cika ba al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan fidda'u mutum ya mutu ai masa fidda'u wannan ka zage shi
duk wanda kai masa fiddau ka zage shi wallahi majahilci ma'anar fiddau shine me fansa kalmar fidda a qur'ani ina ba ku misali na nufi me fansa ne Allah ya faɗi haka فإذا لقيتم الذين كفروا فضرب الرقاب حتى إذا أثخنتموهم فشل فإما منن بعد وإما فداء إن كو كياكي كافري كو دداوري سو كو كيالي سو كو دورا موس رانسوم فانسا كينا تو سيكي شي وان دي متو زاكي مسا فانسا فداء أبن دا كي جيا مدوني هنا چكين بلائي دا وحالا چكين مليكي زاكا شيني ما نمغانا تو كي الكراج saurarka annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kabi abinda ma wuya ilaika abinda akai maka ayin waye yanzu wannan na'ura ta GPS global positioning system GPS da ake da ita ko ba haka ba Kano GPS na aiki a Kano a Kano ya danganta ga service ne shikenan sai ka dauke na'uran GPS global positioning system I kai ka biyo ke new site babin da kake ba inda ce take right kake ce kai rabo da ita kai hagu ta za ka bata tare da ita ma lokaci tana batan fa Allah take ka shirme ito amma dai ai tana aiki to inda ka bi GPS dan biyan bukata kai ma kai itta bi to ga GPS din ubangiji gaba da sannan ba za ka bi ba Najeriya ai ta gino ne akan bin tsarin mulki aka dai aka ce Allahu alam sun suna ma suna bi din kada shi ake saboda ya ci karo da bukata in kai tsarin mulki a ce unconstitutionality to an taba su wasu su da yawa to abinda muke cewa ga hakikanin tsari na ubangiji Allah ya gaya ma annabinsa ittabi ma ilayka ka bi duk abinda ake wahayin shi zuwa gare ka min rubuka daga ubangijinka shi wannan ubangijin la ilaha illahu Allahu akbar babu abun bautawa da me da cancanta illahu na'am kalmar shahada na da bangare biyu korewa da tabbatarwa korewa shine kace la ilaha tabbatarwa fa illa Allah ko illa huwa shi yasa duk wanda yace la ilaha wallahi yayi kuskure babban kuskure saboda ka kore baka tabbatar ba ko ba haushi yana wannan la ilaha kai time bomb ne bomb ne mai tashi wallahi ya zaka kore baka dan ka ce ba abun bautawa da cancanta maza kace illa Allah to kai sai kace la ilaha kai shu kila zaka ce a haka ba haushi yake kai masa uzuri al'ada ce amma al'ada ai akwai hadari ciki ina fadin wannan masu yi su gyara ba daidai bane in ba ka bukura kurai da yawa sai ka kyale misali masu rubuta insha Allah ya suke rubutawa I N S H A a haɗe mummunan kuskure domin in ka rubuta haka to kar ka ce da shi in sai ka ce insha Allah haka zaka ce saboda kalma ɗaya ka bar shi madadin in daban sha daban ko a arabiya ai ba da suke ba to dan me zaka faɗa tunda kai ka rubuta transliteration wannan kuskuren yana nan da yawa saboda in ka ce insha Allah a haɗe abinda kake nufi halittar Allah shine ma'ana abinda kake faɗa wato an halicci Allah kenan kuma kai ba kake ni amma kuskure sai ka ce in conditional sha verbal Allah nominal ana hawl to rage in sharadi sha fi'il madi Allah fa'il rabtum wa yahu haka masu rubuta ma sha Allah su hada ya zama ma sha amma sha Allah ko a ba mala abinda ka rubuta ma sha Allah me kike nufi ma daban sha'ada sha'ada wa iyyakum da haka ya jama'a wannan dole a kiyaye komai la ilaha illa huwa babu abun bautawa da cancanta illa wasu Allah
mafi girman kalma kin da zaka rike ta kai yau ta fadin ta kullun wa a'rid anil mushrikin kau da kai gabar mushrikai ka rabu da su saboda ko ka fada sai Allah ga dama su gane lokaci yayi madalla to kawo mana aya daya ولو شاء الله ما أشركوا وما جعلناك عليهم حفيظا وما أنت عليهم بوكيل يا سلام ولو شاء الله تكاغا شاء تزور wani zai iya zai rubuta shi ma da bakin boko walau sha duk ya hade su ri guda in ka kalli construction a qur'ani walau daban kuma ka ne ba sha daban to dan me zaka je kai wannan kwaba ne walau sha Allahu da Allah ya so wannan malamai suna kiran law harfu limtina limtina kaman ce da kai da kazo da na baka bayro kenan baka samu bayro ba saboda baka zo ba amsa bata samu ba saboda condition bai tabbata ba shine harfu limtina lilimtina harfu limtina iljawabi limtina ishart araftum Allah ce da Allah ya so ma ashraku ai da ba su shirka ba sai ka ce au to kenan Allah yana so sam kai kuskuren ka fahimci haka bai sauka maka da awi ba kirkai shirka kuma wanda zai shirkin wani ya gani ya ja shi zuwa gai shedan ne ya ja shi je shi yasa kare mutum ya bari shedan ya masa dariya a cikin sura mai lamba 14 aya ta 20 an ce shedan zai hudu ba a jahannama zai dariya ga masoyin shi وقال الشيطان لما قضي الامر ان الله وعدكم وعد الحق وعدتكم فاخلفتكم وما كان لي علي من سلطان الا ان دعوتكم فاستجبتم لي فلا تلوموني ولوموا انفسكم ما انا بمصرخكم وما انتم بمصرخي اني كفرت ما اشركم ان الظن عذاب عليم سوره ابراهيم ايه 20 شيطان زي kun ganni ne a duniya wasu wasi ne kuka bi ne ba haula wala quwwata sai shi banda ikar karku bazan iya kwatar da ku daga wuta ba shine ma ana bi mustarikhikum wa ma antum bi mustarikhi kuma ina yi barambaran da abin da kuka dan da shi to ina amfani wannan Allah karka samu gaka a'udhu billah araftum da Allah ya so da ba su shirka ba ai wa ma ja'alnaka alayhim hafiza ai ba musun yaka mai gadi akan su ba wa ma anta alayhim wakil ba kuma kai ne tsaye akan su ba kawai kai in anta illa nadhir ka iyar ka fadakar kai wa'azin ka ja hankali wanda Allah ya nufa da alkhairi zai gane Allah ka samu gane wanda ba a nufi shi alkhairi ba shari ya gabata gare shi ba zai taba ci ba nas'alullahi rabbil alamin al-iman as-sadiq wat-tawfiqa was-sadada war-rahmata wa an yarzuqana fahma al-quran wa qira'ata al-quran wal-amala bil-quran wa an yazidana as-siha wal-afiya wal-baraka wat-ta'a wal-minna innahu ala kulli shay'in qadir wa bil-ijabati jadir سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين